Tafi daga nan, canza waje, ko kin sanni ne kike kallo na. Kai bako me kake nema ne, in baka san gari ba saurari da ka. Aya! Ko sun fi mu dukiya, mun fi su zuciya. Ai ko sun fi mu dukiya, mun fi su zuciya. Hutun me za ka yi sultan? Baka da lokaci. Mu je! Allah ke samu ba da ban ba da sai sun karmu. Shakka ba.